Boy, dear chat, kill this beat for me. Klaus Fingers. Su mai adan kawa fatin mazara mai kyau sunan ki yayi daidai da su farki fabi in kari su mai adan kawa fatin mazara mai kyau sunan ki yayi daidai da su farki fabi in kari fatin mazara mai kyau da su farki ta wuce raini tsantsa ta kyau sananta na sane sanani na kyau nake nuni komai na ce akan san kiki gane kinki ne ya ruɗa ni na samu wacce ba muni kyawunta ko amizani ya zarce ayyo auni kin samu tarbiya tun farko gadon gidan ku ga kunya kuma gashi kin rike addinin ki kina da kyau na halayya Abdul Ahmad a kullum burin da nake ki bani soyayya tafiya da ke na dauniya ke ma ki farta kin shirya mu fito a gammukan hanya darasi na so mu koya wa masoya dan su gane bambanci ƙarya ko yaudara fama yi balle batu na ha'inci turba ta gaskiya wacce aka yi wa adam fure da inganci ita maka hau cikin yanci tafiyar mu babu lalaci balle a samu kaskanci katin ma mai ado ce da tufar kawar jiki da kyan sura neman irin ki tamkar kogi a ciki a nemi allura labbanki in kina yin furci kallon su ya fi saurara komai gare ta an jera sarki ta bara ya tsara mata rayuwa ta zamzara tafiya cikin salo komai na ta yana a bisa kan tsari makura ta kyau halittar Allah fuskar kina da annuri tsarin zubin halittar ki da ban kike ba batu na inkari kadarin mu yayi tasiri dan gashi mun ga alkai samun ki ne cikon buri kika dai na so a wannan duniya kin ce in dai na soyayya na sha wuya akan samun soyayyar ki duk da na shirya mai zai hana da muke ki amana da goya ta gogayya na yarda kanki ne jinya in zaki bani soyayya ki hada da so da kaunayya matsayin ki ya fi karfin baki ya faɗe shi binki wallahi mai yin musu ya fara wahala zai ba wa kansa tallahi duk wanda ya ga siffar ki a dole ya gaskata ni billahi sunan ki ko a tarihi ya zarce masu yin sharhi a gare ku na yi tambihi Fatima Zahra mai kyau Dawisu mai adan kawa sunan ki yayi dai